Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon wannan bidiyon, Ubangiji Allah ya muku rahama. Yau jigon tattauna mu ita ce tattaunawa tsakanin shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban Turkiya Erdogan. Sai jigon labarin namu na biyu shine inda ɗan wasan Morocco a duk bayan da ya buga wasa yakan rigo da gudu ya sumbaci mahaifiyarsa. So za mu ji a cikin wannan bidiyon na me dalilin shi, sannan kuma za mu ji inda Putin da Erdogan me suka tattauna. To yanzu kai tsaye mu je akan labarin namu. Shugaban Turkiya Erdogan ya yi shaida Putin ya kamata Putin ya janye dakarun Kurdawan da ke iyakar Syria, in ji Erdogan. Shugaba Bashar al-Assad, wanda ta ce ya gaza wajen mutunta yarjejeniya. Shugaban na Turkiya ya shaida Putin a wayar tarho cewa yana da muhimmanci a share mayakan Kurdawa da kan iyaka zuwa nisan kilomita 30. Kayakin nan wannan yana muka nuna cewa mayakan Kurdawa suna samun goyon bayan Rasha sosai 100%. Sannan rahotanni na cewa wasu daga cikin Kurdawan suna jirge a yankunan da ke karkashin ikon sojojin Rasha. Kun ga kenan wannan ya ƙara tabbatar da magana ta farko, mayakan Kurdawa suna samun goyon bayan Rasha 100%. Sannan fadar Kremlin ta tabbatar da cewa an cimma na tabbatar da tsaro a arewacin Syria ta wayar tarho. Sannan Moscow da Washington sun yi ta matsin lamba na kan diflomasiya kan kada ta kaddamar da wani sabon yaƙi a mayakan Kurdawa. Tun a ranar 20 ga watan Nuwamban da ya wuce ne Turkiya ta yi ta lugudan wuta kan wuraren da Kurdawa ke kusa da kan iyakar Syria da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Sai jigon labarin namu na biyu, hakimi dan wasan Morocco abin da yasa yake sumbatar mahaifiyarsa duk bayan da suka buga wasa. Hakimi ya ce iyayensa sun yi sadarkarwa da rayukansu wajen taimaka masa kaiwa matakin da yake yanzu, saboda haka ba zai yi watsi da su ba, abin da yasa yake alfahari da su a koda yaushe. Dan wasan ya ce mahaifiyarsa ta yi aikata wajen kula da gidajen jama'a domin biya masa bukatunsa, yayin da mahaifinsa kuma yake sayar da kaya a titi domin samar musu da abincin da za su ci. Hakimi ya ce wannan sadarkarwar da suka yi masa wajen aikata tukuri har ya kai shi matakin da yake a yanzu ba zai ba shi damar juya musu baya, saboda haka yake alfahari da su a koda yaushe. Ya zuwa wannan lokacin hakimi mai shekaru 24 ya yi nasarar bugawa wasu daga cikin kungiyoyin kasashen turai irin su PSG da Inter Milan da Borussia, duka ya buga musu ƙwallon kafa, sannan kuma ya yi nasara. To wani ya nuna maka cewa idan wanda ke ta ma kai ma ke ta mai, to haka yanzu wannan dan wasan nan wurin hakimi yake san domin ya kyauta ta mahaifinsa irin da sakai an fi alheri akan irin gudunmawa da suka bashi har ya kai matsayin da yake yanzu. To yan uwa, Allah ya muku rahama, nan nake ce muku bisalam.